Productions. Share kuka na faɗi maka hannuna, ni da sanki nake kwana na tashi diyar girma. Share kuka na faɗi maka hannuna, ni da sanki nake kwana na tashi diyar girma. Share kuka na faɗi maka hannuna, ni da sanki nake kwana na tashi diyar girma. Rabbi na gode yau ma da ka sake ban dama, babu alfahari baiwar yaban ta kayi mun nima. Ba na faɗin mu wacce ta gagari duka mai nema, Allah da isar ta nake so ainihin alfarma. Ajibance dukan lamarina a ƙaramin yamma, ruhi jasadina ummakar su kasa yin hidima. Share kuka na faɗi maka hannuna, ni da sanki nake kwana na tashi diyar girma. Kada da tsira da aminci ga wanda bai faɗuwa, annabin rama mai ceton ko aran tsayuwa. Rabbu sa'ali da sahabu suna sauko, Ali baci wanda duya barku ya zama wawa. Ba shakka sauku yake caza ruyikan kowa, ni ba na shakka kanku ko zan zamo gawa. Labbaiki wasa adaiki ɗan gidan masoyina, labbaiki wasa adaiki to a karɓi roƙona, labbaiki wasa adaiki a shara wayena, labbaiki wasa adaiki umma kama hannuna, labbaiki wasa adaiki ke ce a farkona, labbaiki wasa adaiki ke ce a ƙarshe na. Share kuka na faɗi maka hannuna, ni da sanki nake kwana na tashi diyar girma. Kukan da nake na rashin ganin ki uwar girma, share hawayen mai yaban ki kar ya je nema. A gurin kowa umma ke kin isarwa mai nema, domin dai saki Allah yake manna alfarma. Dan alfarmar Mahmudu rabuwa da nayin ma, duk halin da zan shiga karin bar yaban umma. Share kuka na faɗi maka hannuna, ni da sanki nake kwana na tashi diyar girma. Kukan kurciya jawabi yake ga mai nutsuwa, duk bakin wanda yake sanki ya zama wawa. Duk masoyin mai san Fatima baya yin kewa, inda ka rike ta ko'ina ka wuce kowa. Ba abin da nake so wanda ya kai uwar kowa, ɗar annabu ce ta kyanta kaga kai gaggawa. Wanda ka bari ta babu tamkar diyar mai, kin kula girma daga kanki babu wanda mai matsayi. Annabin mai nuni rike ki da cikar koyi, na yi imani ke ce matsirar mu duk bayi. Haka Allah ya so babu wani
kuka na faɗi makama nuna, ni da sanki nake kwana da tashi biyar girma. Zuciyar Mamudu da ke aka aika da sako, sokar annabu bayan ki babu wata mai iko. Shugabar kowa shi yasa kika zo zuwan farko, kai mamali washe ikon ku na iko. Babu wanda ya kai kyalitu dinka kuta rako, a zuba mini dan Allah na zo ne da ɗan koko. Share kuka na faɗi makama nuna, ni da sanki nake kwana da tashi biyar girma. Gari kawun kafa da sai da Aliyu ba wani ba, dan yi sarsir kayya ba ni Batula ban kai ba, dan alfarmar sassan da Husaini ba wasu ba, domin Ummul Kulsum da Sirkayya na tuba, domin Sayyidi Musin da Zainab uwa babba, dan Nana Khadija nake bara ba domin ni ba. Wasu ni na sai na kai gaban Shehu Tijjani, sannan na biya ƙofarin Yas Gausu Zamani, dan Abul Fatahi in dai na ce bani zai bani, Jibri ma ashe duk makin babu shi bani. Maulana Shehu Sharif Sale da gurin asali, Shagaba gwani Shag Miskinu ga ɗan kuma rauni. Share kuka na faɗi makama nuna, ni da sanki nake kwana na tashi biyar girma. Baban sai da ya kaka da kai na yau tazara, sufin Allah baban su faɗi mutum zara. Dr. Usman ashe fada san kanan shura, duk wanda kan bai mai bato sai ya kai kara. Babu alfahari kaunar ka ta sani na tazara, mai jin baka kai bashe tafiyarsa kai samfura. Assalamu alaikum, nan zan takaita baicina, Fatima Zahra zan so a karɓi baitina, dan alfarmar Mamudu a kama hannuna. Share kuka na ta biyunta yanzu na zana, daga yan babu Fatima ne muna ƙauna, Abubakar mai Fatima ne uban Khadija ba wani ba. Share kuka na faɗi makama nuna, ni da sanki nake kwana na tashi biyar girma.